daɗi ne ya zo mini aure ne na Harisu yau murna muke ta yi Sama'u ta zan amarya aure ne na ƙauna a kauda dukan kiyayya mun gode Allah ga ango ga amarya la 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 aboki ne ga Nasir ni ma zan yi aure ilahu ka bani dama auren so da ƙauna ashe ba ali dama Harisu kai Harisu ne ango ya kuka ce Harisu ne amaryar fa ma'uce angon fa Harisu ne kai mi hada su ban ji ba sosai kauna ce dai kauna sosai na kina ji kauna ce dai ga angonki wane ne shi Harisu ne yayin Jafar mun yi rawa kuma mun tashe biki na mu yan uwanmu babu abin da zai sa sarka in ji haushin masoya daɗi ne ya zo mini aure ne na Harisu wane ne nan Harisu ne ni na mai shi ai angon ne na gane shi angon ma'u na ta mama amarya na ta baba amarya ga yar lele amarya ga yar baba amarya Harisu ya zamo angogon Asama'u amarya aure ne farin ciki ya goge bakin ciki aure na da lokaci Harisu yanzu yayi jiki waito yanzu ni da shi wa kwanan shi yayi layi ni na ba ku lokaci sai kun dan yi shawari ya kuka ce a yanzu in dai har kun yi shawari ni sarka fa bani wa gwauro fa lamuni yesu fa kaji mamu ne gwauro ya aka yi ne naga kana fushe da ni ka gani ka ci magani sai dai kai ta hankuri na zo in yi tsokaci kaga a wanga zamani baka da mai kama da ni shi ya saka nake ta cewa aure ka je ka yi na kyale ka dan uwa naga kana shirin kwalla Harisu ne ango Asama'u tana nan ba mu kiɗan gidan biki ango ɗan uwanmu ne abinda muke so za mu ci har mu cika cikinmu ɗan yaro tumbul ka ƙoshi tumbul har babba tumbul ka ƙoshi tumbul har tsoho tumbul ka ƙoshi tumbul kamari ma tumbul kun ƙoshi tumbul ɗan mata tumbul kun ƙoshi tumbul ya aka yi tumbul je ka gaba tumbul